mutum ga layin mai ya tsallake layi ya yi manobarin saboda ya san abin da aka bude aka shigar da shi, wannan duka wa'annan mutanen ya shiga haƙƙinsu, kuma sai ka zo ka neme su gafara a gaban Allah. In ba haka ba a ranar tashin kiyama a cikin wahalan nan da suka sha a wurin, wani ma sai ya zo kai shi sai a ce mai ya kare ko, to wannan wahalar da ya sha a cikin sallar ka za a fansha a biya shi. Shi sa ba wani maganan alfarma, alfarman kenan kai ma ka bala'i, shine kawai ka'ida. Idan alfarman ake so shine a ce maka bayan kowa ya tashi da daddare ka zo a baka, shine ka'ida. Amma in dai akwai layi ka yi manobarin, to Allah ka shirye mu, kakka mun wani tawili kawai, in shi za ka mun kawai ka haƙura, wannan shine kawai ka mun wani tawili. In mai gidan man ne ba lokacin da ake kan layi ba, shine ka'ida. Ya ce muku in an tashi mutane sun tafi ko, ku zo lokaci kaza, ya muku alfarma sai ku zo a ba ku mai, ba layi ba komai, ba ku shi haƙƙin kowa ba. Amma matukar akwai layi, an gane, matukar akwai layi ya haƙuri to akwai layin ko babu? Ba wani layin da ke kwana, ba kowane gidan mai ake kwanan layi ba, ba kowane gidan mai. Akwai waɗanda suna kwana ko za ka ga ba su da yawa, ba su wuce 7-8. Ya danganta gidan man da ake wannan. Taure ne kaɗai ake irin wannan, taure dai ana yi, amma yawancin sauran sai dai gobe da safe ku zo. Kaman shafanan, ya haƙuri zan isar, kaman shafanan za ka ga ana tashi da safe, sai ka ga mutane sun zo sai su yi layinsu, yamma na yi za ka ga kowa ya watse. An gane wannan? In an tashi to an riga an tashi, an gane? Gidan mai ya ce ya tashi shi kenan, kai kuma sai ce ma ka zo lokaci kaza, tunda an riga an tashi, yanzu ya fita daga haƙƙin mutane. Na fahimce ka to na kuma sai ce to ba zan iya baka mai ba, sai dai kan biyo na a baya karfe 6 ka zo zan shigar da kai gidan mai, kafin a fara bada mai zan baka mai. Ana nan dai wanda suke layin fa me yasa suka tsaya layin? Sai dai in an tashi aka zo, bayan an tashi, yanzu an tashi aiki ko, sai ka zo a baka shi kenan. Amma in dai ka shiga shi ba saboda uga bane aka shiga, ai alfarma ce, hukuncin na nan. Na wa alaikum salam. Idan mai ya ce jama'a na tashi sai gobe ku tafi, wanda suka kwana wajen nan wannan daban, wannan daban, ai shi ne na ce maka wannan daban. An tashi kenan ko, ya ce ka zo, yanzu yana da dama kenan, ai an tashi ya sallama kowa ko, a wani bai tafi ba, ai kai ka riga ka fita daga haƙƙi a matsayinka na manajan kenan ko, ka ce kowa ya tafi sai gobe, ka sallame su. To kaga ka sallame su, duk wanda ka shigo da shi baka shiga haƙƙin kowa ba, tunda ka riga ka tsaida lokacinka. Amma mutane na ciki suna kan layi da safe, ai wani saboda ya samu akan lokaci ne ya zo kafin lokacin ai ko, wani ana idar da sallar asuba zaka ga dim ya tafi da motar shi, wani ma zai tura wani ma yaransa ne zai ce ya je ya in ya ajiye motar sai zo, an gane wasu suna haka. To duk wannan mutumin a ce an tsallake su, ya gama shan sanyin nan da irin uban sanyin nan da ake yi yau, sannan kuma ka zo ka tsallake kuma ka ce Allah ba zai tambaye ka ba, ka shiga hakinsa. Da masu tsayawa a gefe ana ba su 500 1,000 ko, sai ce nawa kake, ba ni 1,000 in shigar da kai, shi ma ya shiga a kiyama zai. Ya za a iya warware a nan?
wani zai yafe mai? Wani zai yafe mai ne aka gaya maka? Mu ba ma kallon girman laifin, kawai mu muna kallon me yanzu ya za a zo in ce wa'annan mutanen su yafe. Bala'in abin da ya ɗibo wa kansa ya wato yin hakan shi ya fi mai sauki, saboda a falahira ba mai shiga aljanna sai an sauke duk hakkin da ke kanka kafin ka shiga aljanna. Gara ka warware shi a duniyan kafin ina? Kafin lahira. Na duniya mai sauki ne, an gane? Don fa mutum Allah ba zai taɓa yafe maka haƙƙin wani ba. Shi sa manzo Allah ce ka ji tsoron addu'an, har manzo Allah ya ƙara karfafa maka ya ce wa in kana kafiran, kai ko da kafiri ne, haka manzo Allah ce a hadisin Anas ruwayan Hakim a cikin Mustadrak ya ce fa innaha turfa'u ila samai ka annaha shiraratun, ana ɗaukan addu'an sama kamar walƙiya, duk wani mala'ikan da ke sama sai ya ganta. Sannan Allah ya rantse wa izzati wa jalali, na rantse da girmata da buwayata, la ansurannaka, wallahi sai na saka maka, walau ba da hin, ko da zuwa wani lokaci ne kafin wannan mutumin ya mutu sai na saka ma. Ka kusan akwai aiki, gara a cuce ka da zafi amma da ka zama kai ne macucin, an gane? To mu ba ma taka tsantsan a wajen cutarwa, muna ganin ba komai bane. Prof double ya ba da bribe, ya ba da rashawa. Barakallahu fik, haka ne, an gane? Observation ne prof yayi. Kaga na farko dai ya ba da rashawa haramun, sannan kuma gashi ya zalunci me? Ya zalunci jama'a, duk mutanen da suke wajen ya zalunce su. Shi sa kaga turawa ai ba Allah suka sani ba ko, amma tsarin mu suke bi dokokin musulunci, shi sa suka zauna lafiya a wasu abubuwa. Mu kuma ga Allah a baki ga kafircin a aiki. Shi ne Allah ka shirar da mu. Na'am.